ka samu yaqini ma'ana ai kai imani kai imani da kaddara fa innahu domin ta kaddara di'amatu 'iqdiddin di'ama wa ruknun rukuni ce daga cikin rukunai imani di'amatu 'iqdiddin yaqididdin nan ma la ta yaqididdin saboda gaba ɗaya musulunci nau'i uku ne matakai ne guda uku yaqidi ne guda uku akwai al-islam bi arkanihi al-khamsa kenan ko da rukunansa guda biyar akwai al-iman bi arkanihi as-sitta guda shida akwai kuma al-ihsan shi kuma rukuninsa guda ɗaya ne an ta'abuda allaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka so wannan su ne to kaga shi wannan yana daga cikin iqdi na me al-iman di'amatu iqdi rukuni ne cikin rukune na imani wad-dinu afyahu shi kuma addini afyahu idan aka ce afyahu shine al-makan al-wasi' guri wanda yake mai yalwa so shi addini abu ne wanda yake mai yalwa walillahi alhamd yana da yalwa kuma shamil ne ya game komai da komai dan haka imani da kaddara al-qada' wal-qadr shine Allah yake cewa bayan ya kawo rukunai na shi imani din cikin suratul baqara ko alaysal bir za ku ga babu magana kaddara din a ciki ba magana kaddara amma ta yake cewa wa khalaqa kulla shay'in fa qaddarahu taqdira Allah ya halicci komai sannan kuma ya kaddara shi kaddarawa ya kaddara shi kaddarawa haka nan ya kawo magana kaddara a cikin suratul qamar inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar cewa dukkan wani abu mun halicce shi da kaddarawa hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallama hadithul qalam farkon abinda Allah ya fara halitta shine alqalam fa qala lahu uktub aka cewa alqalami yayi rubutu yake cewa ma aktubu me zan rubuta fa qala uktub ma huwa ka'inun ila yawmil qiyama ka rubuta dukkan abin da zai kasance har zuwa ranar alqiyama to kaga wanda yake nuna cewa dukkanin abin da ya faru wannan yana nuna cewa Allah ya riga ya kaddara shi sannan yana da martabobi guda uku shine wato ainihin abu na farko shine musabaqati ilmihi ilmin Allah ya riga ya komai wanda shine timkil azal Allah madaukakin sarki ba a yi zamanin da a baya ba shi da ilimi akan abin da zai faru ba a nan gaba wannan shine mataki na farko mutum ya imani cewa Allah ya san da faruwar abu gabanin faruwarsa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin kaga illa ya'lamuha dama ya sani sannan kuma mutum ya imani da cewa Allah ya rubuta komai gabanin faruwarsa shine wanda muka karanta wancan hadisin ko na alqalami sannan kuma martaba ta uku shine mutum ya imani da cewa babu abin da zai faru sai da mashi'a ta Allah tunda shi Allah tirsasawa muhallun ne a ce abu ya faru ba tare da yaddarsa ba wannan korarre ne a janibi na Allah madaukakin sarki a cikin haƙƙinsa don haka wannan maratib ɗin duk mutum sai ya yi imani da su don haka aqida ta ahlus sunna yana imani da kaddara
Akin bi annahu di'amatu aqidid din wa ad-dinu afyahu. Shine hadisin malaika Jibril. Ataje cewa wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Daga cikin imani da ya tambaye shi akan imani yace kai imani da kaddara khairihi ta alkhairi wa sharrihi ko kuma kishiyar haka ka sani cewa ta zo maka ne daga Allah madaukakin sarki. An samu firak daga cikin firak na musulunci wanda suka samu wato ainihin khalal wato suka samu zamiya akan abin da ya shafi imani da kaddara. Akwai firka ta kadariya wanda su kuma gabaki daya sun kore kaddara din cewa fi'ilul ibad ayyuka na bayi ne suke kayan su ba ruwan Allah a ciki. Allah ba shi ne ya kaddara maka ka zo makarantar nan ba, kai kaga dama ka zo. Allah bai kaddara maka kai kaza ba, kai kaga dama ka aikata. Wannan kaga suwa kenan kadariya. Karkashin Ma'bad al-Juhani shi ne jagoransu. Ma'bad al-Juhani shi ne jagoransu. To su suna kore kaddara cewa Allah madaukakin sarki ba shi ne wato ainihin ya kaddara ayyukan bayi ba. Suna cewa al-abdu khaliqu fi'lihi, shi bawa shi ne wanda wato ainihin ya halicci aikinsa da kansa. So kaga anan wajen sun tauye Allah madaukakin sarki kuma sun jingina masa abin da korarre ne gare shi shine tirsasawa. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, ko wannan kenan. Kamar yanda hadisi ya nuni cewa inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman ثم يكون علقة مثل ذلك ثم مضغة شما مثل ذلك ثم يرسل إليه الملك فينفخ فيه الروح ويؤمر بأربع كلمات بكتب رزقه وعدله وعمله وشقي أو سعيد. Za a aiko mala’ika ya umarce shi da kalmomi guda hudu da rubuta arzikinsa, wanda shi ma wannan kaga ya tabbata ko cewa babu ran da za ta mutu ta sai ta kammala cinye gaba ɗaya abin da Allah ya rubuta mata na arziki. Ala wa ajmiru fi talab, sai ku saurara don haka mutum ya kyautata wajen neman abincinsa. Dukkan abin da ka samu ta fuskar haramun da a ce ka dan yi haƙuri to da sai ka samu abin nan kuma ta fuskar halal, tunda har Allah ya kaddara sai ya zo hannun karaban kai, kaga sai ai taka tsantsan. To dan haka su sai suka kore kaddara gabarin. Sai kuma firka ta biyu wanda su ma sun yi guluwi shine jabariya. Su kuma suke cewa al-insanu majbur, ai dan adam tirsasa shi akai, bai da wani katabus. Idan Allah wato idan mutum ya je ya fasikanci, Allah ne ya sa shi ya je yi, don haka dan me Allah ne kama shi? In mutum ya sata ba laifinsa ba ne, ai Allah ne ya kaddara zai sata. Suna ganin cewa to ai zalunci ne ma a kama mutum in ya yi sata. Wannan su ne jabariya suke cewa wato ainihin shi dan adam gabaki ɗaya ba shi da wani hausi a cikin aikinsa. So kaga wannan su ma sun me huce gona da iri, kuma sun siffanta Allah da siffa ta zalunci. Su kuma ahlu sunna wasat sun tsaya tsaka-tsaki, su bu su tauye can ba nan kuma bu su yi me ba guluwi ba. Sai suka ce babu abin da zai faru a kaunu sai da mashi'ar Allah kuma da kaddarawarsa. Amma kuma me dan adam shi ma yana da zaɓi kuma na ya aikata ko ya bari. Da kaga dama yanzu sai ka tashi ka fita, in kaga dama ka dawo.
to amma ba fitarka da dawowar ka Allah ya san da wannan an bayyanta Allah ya san da wannan kuma shi ya baka istida'a na kai ah ba shine ya busa maka rai ba sai ka ga yankun an ya kashe kai da kaji ashe har yanzu dai kudirarsa ce da iradarsa take aiki kanka to amma kuma kai ma kana da zafi shi yasa yake cewa inna hadaynahu sabila imma shakiran wa imma kafura hanya biyu Allah ya saka ko dai mutum ya bi ta daidai ko kuma ya kauce mata yabo wacce take wato ainihin ba hanya ce wacce take miƙaƙiya ba to kaga ahlus sunna sai suka tsaya tsaka-tsaki cewa shi ma bawa yana da wannan duba da wannan shi yasa wato ainihin akwai hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallama da yake cewa an dauki alƙalami akan mutane guda nawa akan mutane guda uku mai bacci har sai ya farka mahaukaci har sai ya warke mai mantuwa go na shi ne har sai ya tuna to kaga wannan yana nuna kenan ashe shi ma bawa iya da mashi'a saboda idan mutum ya aikata laifi yana bacci ko kuma ba shi da hankali in mahaukaci yayi abin da yayi na laifi Allah ba zai kama shi da shi ba kaga dai har yanzu Allah ya kaddara ya aikata wannan laifin kenan to amma ai yanzu babu zabin sa a cikin gaba ɗaya ko shi yasa sai Allah ya dauke laifin inna Allah tajawaza li an ummati al khata wan nisyan wa mastukrihu alayhi shine san ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به كاغا ما لا طاقة لنا به أشي شي ما دان أدم ينا دوانا بدا زي إيا شينا سو كاغا أشي با أبن دا دي فارزي دا قدرا وعلا وانا مسألة دن تقدرا متاني دي وصن حالك أكانتا شي ساما لما زكي ربطومي يو أكانتا kuma ya tabbata cewa ita kaddara sirrin Allah ne akan bayinsa kuma ba za ka iya kewayewa da ilimin ta ba shi yasa malamai suka tsawatar akan abin da ya shafi alqada'u wal qadar kar mutun ya tsallake abin da ya zo a littafin Allah da sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallama saboda da ka haura nan kuma za ka iya zamewa baka lura ba sai ka ji kana cewa to ai tunda na je guri to ai dama Allah sai ka ji gaba ɗaya kuma ka zame Allah ya bani tsari dan haka mutum kar ya je ya tsallaka iyakar da Allah ya aje shi a gurin shi yasa akwai lokacin da wani dan Jabariya zasu muqabala da wani ahlus sunna da ke dan Jabariyan yayin karatu sosai da yazo shi ahlus sunna din sai ya ce ya fara dama kaida in za ku yi muqabala kanka bari ka fara ka bar abokin abin nan danka jayayya ka ya fara tukunna sannan daga baya kai sai kai an gane shi yasa ya can ko imma an tulkiya wa imma an nakuna awwal man alqa qala bal alqu annabi Musa yace ku fara sai da suka gama harba harban su fa auda zabi nan su yi sifatan Musa kunna la takhaf innaka antal a'la muka ce kanka ji tsoro muka tabbatar da shi so kaga sai yace ku fara shi ma nan da ai muqabala da ahlus sunna da dan murji dan Jabariya yace fara da yazo sai yake cewa alhamdulillahi alladhi la yata'u fi mulkihi illa ma yasha kaga tun daga nan fa idan baka shirya baka zama waye ba ya ruguza ka tunda shi aqidarsa duk abin da ya fara Allah ne ya kaddara dan me za a kama bawa to sai ya ce alhamdulillahi alladhi la yaka'u fi mulkihi illa ma yasha'u kaga in baka shirya ba kai karatu ba to daki ahlus sunnah wayayye ne shi ma yayi karatu shi kuma da yazo bayan ya gama abin da zai yesu kuwa sai ya sauka sai yake cewa alhamdulillahi alladhi la ya'muru bil fahsha a ga ya man da Allah ya umurri da aikata albasha so kaga anan wajen kaga sai ka zama waye yake ta fuskar ilimi ta fuskar nasoshi ta fuskar bibiyar abin da malamai suka faɗa dan haka shi yasa
lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa innal arwah bayna isba'ain min asabi ar-rahman tukallibuha kayfa yasha fa'akthir min qawli ya muqallib al-qulub thabbit qalbi ala dinik. Wannan hadisi ya razanar da sahabbai, suke cewa to menene amfanin aiki da kuma can da yake cewa an rubuta arziki da waye ko shaqiyun aw sa'id, to ina amfanin aiki kuma? Ala za kun fahimta. So sai manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa yo ai kullu muyassirin lima khuliqa lahu, ka tsaya kai aiki, kowa dan wuta za ka ga aikin ɗan wuta yake, kai ma in ka ce za ka yi shikenan ba ruwan Allah. Ma yaf'alullahu biha dhalikum in shakartum wa amantum. Dan haka yake cewa to ai kowa an sauƙaƙe masa hanyarsa, an gane fadiri za ka ga yana jin sauƙi wajen aikata fadircinsa, shi kuma sallah ce take wahalar da shi wataƙila ko kaza ko kaza, kai kuma zai ga an sauƙaƙe maka wannan hanya din, an sauƙaƙe maka, ba dabararka bace, ba dabararka bace. Shi yasa ka ga duk ilimin ka idan Allah ya so ga sanin nawa ne ga ilimin, wani ma cewa shi ilimin sa habbun funa yake, amma sai ga ya gane kai kuma gashi ba abin da kai kuma Allah ya baka shiriyar. Shi yasa kun ga a ta'limi yake cewa su wato ainihin a halu sunna sun nemi mai dacewa a wajen Allah, ba su dogara da hankalinsu ba, ba sa jagorantar da hankali akan al'amuransu. Mai Allah ya ce, mai manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, shi kenan sai su tawakkuf, sai su tsaya iya nan gurin. Hankali kuma ajizi ne, makhluk ne shi ma, don me za ka shugabantar da makhluk ya zama shi ne zai dinga baka direction? An fahimta. Shi yasa kun ga a can farko yake cewa tamassak bihablillahi wattabi'il huda wala taku bid'iyyan la'allaka tuflihu. Ashe dan ma kayi addinin, ka bi sunnar, kai komai, babu tabbas, la'allaka tuflihu. Shi yasa mutum bai jin cewa wai aini na hau tudun mun tsira, kowa shi kenan ka ruguje shi. Muna da hadisin mumisa, hadisin mumisa wacce ta shayar da kare ruwa, ba zaniya aka ce ba, akwai bambanci. Zaniya wacce ta je tai barna, mumisa kuma wacce aikinta ne sana'a ma ta mai da abin. Ku duba kare da shayar ruwa, kuma Allah ne ya shigar da ita aljanna. An fahimta. To kaga wannan lalle abubuwa ne wanda sai mun lura da su sosai. Bayan wannan sai malam kuma ya shiga magana akan al-imanu bil yawm al-akhir, imani da ranar lahira. Shi ma aqida ta musulmi dole sai yayi imani da ranar ƙarshe. Sai yake cewa wala tankiran jahalan nakiran wa munkaran wala al-hawd wa al-mizan innaka tansahu. Yake cewa wala naku tankiran, yasa ko tunkiran, tunkiran ko zai fi zama daidai. Wala tunkiran jahalan nakiran wa munkaran, yace kakai inkari jahalan kawai saboda ka jahilta, nakiran wa munkaran, nakir wa munkar, wanda nakir wa munkar, wala al-hawda, haka nan karkai wato ainihin yi inkarin haud na manzo sallallahu alaihi wasallama, tabki tabki, wal mizan, haka nan al mizan, su ma kakai inkarin su. Innaka tansahu ay ansahuka bi alla tunkir nakiran wa munkar, bi nakirin wa munkarin, mafhum, wato tansahu ay ina maka nasiha, addinun nasiha, qulna liman qala lillahi wa li kitabihi wa li rasulihi wa li a'immati almu'minina wa 'ammatihim. Dan haka nasiha yake cewa kaga wala tankiran jahalan nakiran wa munkaran, karkai inkarin nakir da munkar. Nakir da munkar sun tabbata a hadisi da isnadi da la ba'sa bihi,
cewa in mutum ya mutu a lokacin da aka binne shi za a sake rayar da shi za a rayar da shi wannan ita ke cewa hayatun barzakhiyya barzakh min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun ta yake cewa wa yawmal qiyamati adkhilu ala bi kafin nan me farkon aya to nam annar yu'raduna alaiha ghuduwan wa ashiya wa yawmal qiyamati adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab to nan me ake nufi da annar yu'raduna alaiha ghuduwan wa ashiya shine rayuwar nan da za a yi a barzakh rayuwar kabari kafin kuma a je lahira kaga sai yake cewa wa yawmal qiyama kaga a ranar alqiyama kaga adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab kaga wannan adna al'azab wancan kuma ashadda al'azab an fahimta ko to wannan kaga yake nuna ashe akwai wato ainihin rayuwa wacce ake yi a kabari wanda akwai nakiran wa munkaran wanda za su zo wa mutum wasu kuma suka ce a duba wanda sunan suka kora hadisin cewa ba zai yiwu a ce musu nakir wa munkar ba to gashi annabi ya faɗa sun yi kuma kake jira an ce mai nakir ne saboda dole dole abu ne da baka taɓa ganin irinsa ba saboda ai kaga ba mutane ba ne mala'iku ne baka taɓa ganin mala'ika ba nakir kenan annakira shine abin da baka sani ba akwai annakira wal ma'rifa ko na'am a larabci kala nakiru laha arshaha nanzur atatadi am takuni min allazina la nakiru kaga daga annakira wai ai mai baddaba ni ga dan magana ta fahimta to dan haka nakir shine wanda yake munkar ne kai wato nakir munkar an gane munkar da shine da wanda kake inkarin abu saboda baka taba ganin irinsa ba baka san shi ba dole kai inkarinsa an gane ko dan haka yake cewa to kakkai inkarin su nakir wa munkar sun tabbata a hadisi za su zo wa mutum tambaye shi majinuka menene na farko na'am majinuka ko wa na'am man rabbuk wa majinuka wa man nabiyuk za a tambaye shi wannan tambayoyin guda uku akwai da wata addu'a da ake yawo da ita idan mata al'abdu an fahimta wai kai sauri ka abin da iya ta idan an zo tambaya ka ka iya ba da amsa sai ka ga yadda yanda za ka amsa bayan ba ka yi imani ba in ka haddace idan mata al'abdu sau nawa ba ruwan Allah in ka je za ka ba da amsa in dai ka yi imani Allah ka tabbatar da mu يسا يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويدل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء دان هكا يسا مزالة السلامة يكي تشيوا لغة تندأكا بنا ونقول يكي تشيوا كل روكا مسا تبتوا صبو دي نزاء تنبيش هكي كنان أبن ينا ننيا تبتا دنسينا القرآن دكما حديثينا منذ صلى الله عليه وسلم wanda mumini zai amsa ko zai bada amsa kafiri fa sai ce hahin la adri samitu an-nasa yaquluna ashiya an gani a karshe kuma Allah ka tsare mu za a bude masa makomarsa yana ganinta an gani za a dinga masa azaba har lokacin da za ta sha alkiyama dan haka kar mutum ya inkarin wannan wala hauda haka nan karkai inkarin haudu nan manzo sallallahu alaihi wasallama haud shine mutane za su tafki na manzo sallallahu alaihi wasallama yana da tafki shine inna a'tayna al-kautsar mun baka al-kautsara tafki da al-kautsara so wanda shi ma wannan ya tabbata a hadisi ma'uhu abyad min al-laban ta'amuhu ahla min al-asal yakun nono fari haske tas yafi zaki wane zuma ahla min al-asal tuluhu shahran wa 'arduhu shahran
tsayinsa tafiyar wata guda, tsayinsa fadinsa ma haka. Skwaya ne. Haka Allah ya tsara shi. Sannan aniyar kofin da ke da ake sha da shi adadin taurarin sama. Ai babu, ai lahira ba cunkoso babu layi. Da ya za ka bi layi a duniya can ma kuma ka bi layi. Architecture din ko kuma wanda ya gina din wanda ya gina da wanda ya zada yana da basira to kaga shi kuma wanda to kaga wannan ballatana ko ubangiji ballatana ubangiji dan haka wannan shi ma square ne to wannan kaga dai za a iya samun sabani amma dai su koya ta tafki ta haudu tufte babu an gane ko طوله شهر عرضه شهر akwai wanda za su zo a kore su cikin al'ummar tasa wai yuzadu ko inji abin da al-imam al-qahtani kullu wajizin kaslan wanda suka canja abinda manzo sallallahu alaihi wasallama ya bar su akai suka canja suka abin nan zai yi magana ya ce a a kyale su mana al'umma ta ne sai a ce ai sun canja sun yi ridda a bayanka don haka Allah kai mana tsayi don haka walal hauda aqida ta ahlus sunna yana imani da haudu na manzo sallallahu alaihi wasallama wal mizan haka da mizani shine skeli skeli ne wanda yake haqiqi mu'tazila suna inkarin sa ba haqiqi bane skeli ne wanda yake da kiffa guda biyu iya da kiffa guda biyu an gane mazubi guda biyu wa nad'u al-mawazin al-qisṭa li yawm al-qiyamah fala tudlam nafsun shay'a za a sanya mizani wanda ba wanda za a zalunta gashi nan skeli ne za a saka kyawawan ayyukanka a bangare guda daya a saka munana a bangare guda daya fa man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ijatihi wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya iyadan billah sai yake cewa na cikin suratul araf ko na'am fa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu biayatina yajhadun dan haka idan wato ainihin bangaren kyawawa ya rinjaye wannan mutun ya tsira kenan idan kuma aka samu namuna na sirrin jaye sai ya zama wato ainihin mutun ya tabi Allah kai mana tsayi shi yasa akwai abin nan hadisin abin nan bitaka ko hadifin bitaka wanda zai zo duk ayyukan nasa malam ba na gari a dora ya tabbatar ya halaka gashi bai da wani aiki ya gama shiga damuwa da dimo cewa a zo da aikin a gaba mu na kirki sai na laifi sai a dora a mizani ana ta dorawa bangaren munanan yarin jaya gaba ɗaya ya tabbatar 100% ya halaka an gama zuwa da shi to sai Allah ya tambaya babu wani kyakkyawan aiki a duba a bincika babu sai ya ce to iya da wani kyakkyawan aiki guda ɗaya da na ajiye mai fa inna Allah la yudiu ajran musinin sai ya dauko wata bitaka ai takarda a jiki akwai la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallama wannan ita ce ta saura cikin aikin sa kadai na kyawawa da kawai sai ya dora akan kiffa ta wato kyawawan ayyuka kawai sai ya rinjaya gaba ki daya sai ya rinjaya saboda girman kalmar da kuma ikhlasin da aka fade ta don haka wannan dole mutum ya imani da mizani na'am fa man thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun tayyib ita nake so ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم ما ليت إنك تنصح وقل يخرج الله العظيم بفضله
وقل يخرج الله العظيم بفضله من النار أجسادا من الفحم تقرح كفدا أيها السني أيها القارئ يخرج الله العظيم بفضله الله ما جرما زي فتر دفل لسا أما من النار دقوتا من زي فتر مفعول به أجسادا وسجكنا من البحم دقا واتو البحم البحم شيني قرواشي أما با وندك دوتا با قوي أنقاني فحم أقوي الجمر وكذلك الجمر يوضع في الرمادي فتخمد تو انا الفحم شيني قرواشي وندا انغاني با وتا اجكنسا قوي ابو ان يقوني اكا كشا وتر اذا هجي بكي فحم كينا تطرحو زاء ولاشي زاء ولاشي انا زاء ولا على النهر في الفردوس تحيا بمائه على النهر زاء ولاشي زوا قرما في الفردوس جنة الأعلى كينا إذا سألتم الله الجنة فاسألوه الفردوس صاحب همة العالية كينا الجنة ما جبيرو بان تكسا النبي يتي أنكنا دا يوم إن ذاك روكي الله كروكي فردوس كوي أنقاني كو بامي شواشي فو انتيكي اندي ياشي قدي أمي شكينا أو سكو أنقاني كو وانا بيدا همة كينا بيدا همة أي كنا تنبير وانا دي إيا واكن أم فهنتا كو أي على النهر في الفردوس ذا أجيبها قرما الفردوس تحيا بمائه وند ونن جكنا ذا سرايو دروانا كحب حميل السيل كحب كمرقايا حميل السيل وند قلبي يكورو أنسان قلبي أي السيل مقدان الروا سيل كال menene a can mun karanta asailu a ta'alimi eh tasailu harbun lil makani al ali al harbu al ilmu harbun lil fatan muta'ali tasailu harbun lil makani al ali to asailu shine kulbi inda ruwa yake gudana an gane ko magudanar ruwa babba shine asail ana cewa sahalal ma'u ruwa ya kwarenyu to ka habbi hamil sail kamar kwaya ko ta giro ko ta dawa ko ta sha'ir ko ta alkama kwaya ji kawai hamilus sail wacce asail wannan gulbi din ya dauko ta idja yaqtahu yayin da yazo yana tsira zaka samu ruwa ya dauko kwaya da ya dauko ta sai ya koro ta bakin ruwa sai ta dan shiga cikin kasa kafin ka ankara sai ta tsiro to kamar haka ne wannan ya tabbata a hadisi an fahimta ko wanda manzo sallallahu alaihi wasallama yake nuni ga hakan yake cewa hatta idza kanu fahman za a turo su lokacin zai umarni da fitar da su in talik faman kana fi qalbihi adna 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 min mithqali habatin khardalin min iman fa akhrijhu minan nar cewa kaje ka fitar da wato ainihin duk wanda ya kasance a zuciyarsa akwai wato mafi kankanta a mafi kankantar to mafi kankanta a wannan din ma mafi kankanta min mithqali mithqal ana shine wato ainihin mikyal ne mi'yar ne wanda ake alace lil wazan mithqal a larabci an gane ko amma kuma ana amfani da ita dan nuna takalil mayyamal mithqala inna Allah lazim mithqal mithqal an gane ko to kaga anan ma ana nuna takalil da ita ko min mithqali habati khardalin gurgudan kwayar komayya min imani na imani fa akhrijhu minan nar wannan a fitar da shi daga wuta malam in dai da imani sai ka fita daga wuta inna Allah لا يغفر أي شرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء da haka shirka ce kada mutun zai yi malam shikenan ya samu matsala shi yasa ko ga malamai ba sa sassautawa akan aqida ai shi yasa wannan imma din namu
gaba ɗayan su guda hudu, Imam Malik, Shafi'i, Ahmad, Abu Hanifa, ba su da sabari a bangaren aqida. Matsala ta fi kuce suka saba. Dukkan aqida su ɗaya ce dangane da kaddara, dangane da imani da Allah, dangane da manzo sallallahu alaihi wasallama, akan sahabbai, akan ko aqida su guda ɗaya ce. Aqida su guda ɗaya ce, ba sa sabawa. Dan bayyana dukkanin su ahlus sunna ne. Eh, dan haka inda an samu wannan za a fitar da shi. Hatta idza kanu fahman, har ya kasance mutanen da za a fitar sun kasance kamar faham, an gane gawai. Udhina bi shafa'a, sai ya umarni da a cece su. Su ma kaga za a cece su ne karkashin ceton manzo sallallahu alaihi wasallama, sahibu shafa'a. Za mu karanta. Faji'a bihim dafa'ir dafa'ir, sai a zo da su dafa'ir, jama'atun fahama, wasu jama'a duk sun kone gabaki ɗaya sun yi baki. Fabuthu ala anharin janna, allati tajri min tahtiha al-anhar, sai a saka su a wannan koramu da suke gudana a ƙarƙashin aljannatai. Thumma qila, sai a ce ya ahlal janna afidu alaihim, ku kwaranyo musu daga wannan falala da aka yi muku. Fayambutuna nabatal hibban thumma takuna hamilisa, sai su wato ainihin tsuro, an gane ko? Eh, hayati ne, an gane wannan. Sai zama sun zama kamar hamilis sayil, idza yatfahu, din da ya fada kamar wannan kwaya da wato ainihin ruwa ya dauko ta je ta tsara a can wani waje, sai ya zama gabaki ɗaya an wanke su daga wannan. To aqida ta ahlus sunna shine duk saban mutum wannan ba zai fitar da shi daga imani ba, sai dai in shirka yayi. Wannan kaga ya saba wa ra'ayin suwa kenan, khawarij. Khawarij shine al-insanu yakfuru bil ma'siyah, mutum yana kafirta saboda ya aikata ma'siyah. In mutum ya aikata kabira min kaba'irud dhunub fa huwa kafirun mukhalladun fil nar, aqida su shi kafiri ne kuma zai dawwama a cikin wuta. To ni abin da ya daure mun kai su ba sa laifin ne, eh? Kaga in idan aka dauki wannan kaidar, ashe kenan kowa kafiri ne. Wannan dalilin ayya sa suka dinga kafirta sahabbai, suka kafirta Uthman dan Affan, suka kafirta Daywa, da shi ma Ali sun kafirta shi, kuna nan zaune shi ma Ali sun kafirta shi, su ne kuma suka yake shi. Khawarij Shi'a da ake cewa su ma dubba su ne suka yi mai hila, suka yi komai. In da yake karanta tarihi, mafi karamin littafi ya kamata ku leƙa shi, in ka san ba za ka samu matsala ba. Amma kar ka je kuma ka zame garin, an gane ku akwai abin nan ba, hikmatul min at-tarikh din nan, dan karami ne duka bai girman abin nan ba, bulugul maram, akwai abin nan a ciki, an gane ku, sun yi bayanan. An gane ko? Don haka su ahlus sunna sai suka zama wato ainihin tsakatsaki, an gane ko? Allah zai fitar da su da ceton manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Da wannan ƙoramu a wanke su, shikenan daga nan sun zama ƴan aljanna. Sai ya zama wanda suke saura a cikin wuta kadai wanda wato ainihin suka kafirce wa Allah, an gane ko? Wannan awaka shine suke ce masa at-tadhib, awaka iya daga cikin uyubul qafiya shine a kawo baiti guda daya, baitin bai isa a gama fadar abin da ake so a fada ba, a rufe shi da kafiya. An fahimta, kaga nan da yake cewa qul yukhrijullahu al-azim bi fadlihi minan nari ajsadan min al-fahmi tudrahu, ai magana ba ta kare ba, ina za a saka su? Alal nahri fil firdausi tahya bi ma'ihi ka habbi hamil as-sayr idza yatahu, kaga wannan darura ce. Amma za ku ga malamai suna irin wannan, suna kawar musu da kai, saboda
ai ba waka ce wacce ake so a nuna balaga ba ko bannan adabi a ciki kawai so ake ji an tattara maka ilimi ne ake so ka bari da ma ka samu aka gaya ma zaka iya kuma taqibi akan wannan abun nan an gane ko yana daga cikin uyubul kafiya dan haka yake cewa wa inna rasulullahi lil khalqi shafi'un wa inna azabal qabr bil haqqi mudahu cewa aqida ta ahlus sunna ya imani cewa inna rasulullahi lil khalqi shafi'un inna rasulullahi lil khalqi shafi'un cewa manzo sallallahu alaihi wa sallama me ceto ne ga halittu cewa zai yi ceto wa inna azabal qabr sannan mutum ahlus sunna ya imani da cewa azabar qabri bil haqqi da gaske mudahu abu ne wanda lalle zai tabbata wato abu ne wanda yake a fili an gane ko saboda nassoshi an samu hadisi riwaya ta fi 50 akan azabar qabri sai mu ga ya zaki to wannan akwai da mu hadisin shafa'a wanda yake sananne za a dunguma a tafi wajen adam neman ceto lokacin da za a tsaya tsaye wa Allah ya rabu da kowa da kafiran ma cewa suke su a zo in mutum ma za su je malam a tafi ranar an matso da ita malam tsakanin rana da kaukan mutane kai da shibir ga baki daya ta zo dab an juyo da kuma inda yake mafi zafi a tare da ita kadai sai wanda suke cikin inuwar al'arshi an gane ko Allah ya sa muna daga ciki malam amma akwai razani lokacin za a ce to na farko zai ce ci har kafiri sallallahu alaihi wasallama na Allah sallama kowa zai shiga karkashin cetonsa al-awwaluna wal-akhiruna mutum farko da na karshe kowa zai shiga dan haka a lokacin za a je wajen Adam a tafi wajen Ibrahim da sauransu duk a kewaye ulul azm din nan kowa iya fadar wani abu da ya taba aikatawa yana jin kunyar Ubangiji saboda a lokacin Ubangiji yayi fushin da bai taba yi ba a karshe sai a je wajen Manzo sallallahu alaihi wasallama a gaya masa fa yaqulu ana laha ana laha sai ya sujjada ya bi Allah sai a ce ai yanzu ba lokacin sujjada bace an yi ta hanga da haka sal tu'da washfa tushfa ka ruka a baka ka nemi ceto a sallama ma sai kai a lokacin sai a ce ta al'umma gabaki ɗaya na duniya a zo a wato ainihin sai ke daga nan sannan kun ga wancan da muka faɗa a sama shi ma za su shiga aljanna ne da ceto na manzo sallallahu alaihi wasallama za su shiga karkashin wannan dan haka aqida ta ahlus sunna dole sai yayi imani da cewa manzo sallallahu alaihi wasallama zai ce ta halitta wa inna azabal qabri sannan yayi imani cewa azabal qabri bil haqqi mudahu lalle cewa ta tabbata kuma za a yi ta saboda wannan ita ma wata aqida ce an gane ko wanda daga cikin mu'tazila suna cewa wato ainihin babu azabar kabarin abun mamaki sai gashi ta gangaro mana kuma kuma menene ya jawo suna hukuntar da hankali ne irin dai abin da kafirai suke yi an gane fa idza kunna idhaman wa rufatan a inna lamabuuthuna khalqan jadida qul kunu hijaratan aw hadida duk inda za ku aw khalqan min ma yaburu fi sudur dan haka Allah da ika da babu daga babu fa ba kai ga baki daya Allah ya yi ka hal atana al-insan hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura da babu kai akai yi ka daga babu ta da kai kuma sai wato ainihin wuya abu ne wanda ba zai yi ba kada ya iya suratul baqara Allah ya buga misali da haka tun a duniya a gurare guda biyar daga farko kaga akwai wancan ko mutanen annabi Musa ko lokacin da suka ce ko san duk su din ne kun san sun mahalar da shi lokacin da suka ce arina Allahu jahara
fa akalathumus sa'iqa san Allah ce thumma ba'athnakum min ba'di mautikum ko min ba'di dhalika la'allakum tashkurun thumma ba'athnakum ko min ba'di mautikum kaga wannan ma misali ne na cewa ga su an kashe su kuma anan duniya an raya su sai kuma saniya fa qul nadribuhu bi ba'dihha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta wa yuriikum ayatihi la'allakum taqilun so kaga shi ma anan wajen ai kaga ya mutu kuma Allah ya raya shi ga kuma wancan annabi alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim ulufan hadara al-maut fa qala lahum Allahu mutu thumma ahyahu su ma ka gani ga wannan da au kallazi marra ala qaryatin hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت قال لبثت يوما او بعد يوم قال بل لبثت 100 عام فانظر الى طعامك وشرابك لم يتسنى شيما داكن aka tashe shi ko wanzu da izami kai fannin shiruha ثم نسوها لحما فلما تبين له قال علم ان الله على كل شيء قدير سي قصر النبي ابراهيم رب ارني كيف تحيي الموتى قال اولم تؤمن قال بلى ولكن يطمئن قلبي قال بخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم جعل على كل جبل منهن جزءا ثم ضعهن يأتينك سعيا تنزوغ داهو دي تتر راسي يا مزا يجي يساس الدواس ومبن بنتا ثم ضعهن كراس يأتينك سعيا أقبنس أكي ونن ونن كشين يجوني دان ونسا ونسن يهدي ونسن يهدي هكسكس تكاقا ونن كشي يفر دان هكا وان عذاب القبر بالحق موضه wannan ya gangaro mana har wannan lokacin gashin kware da gaske wannan aje wannan karatun nan na kore azabar kabari shi ma kuma wanda har yayi tasiri wa har mata da gidaje wallahi abin ya shiga tawaye da sauran su cewa ai babu azabar kabari aka kore kaga abin nan ba bi sun rabu shi ma aka ce babu shi aka kora hadisi rabu akwai musiba malam ka qid'a al-layl al-muzlim dama fitna ta addini guda biyu ce fitnatu shahawa wa fitnatu shubha fitna ta sha'awa mutun ya dinga aikata laifuka yana zakewa barna iri wannan sha'awa kenan wannan ana maganin da ta fuskar tsoron Allah sai kuma fitnatu shubha fitna ta ash-shubha wannan ta fi musiba malam abu a sa maka shubuha a cikin addini musamman abin da ya shafi aqida shikenan da ka samu khalal ka dani shi ya zama ga ba sa sassauci akan abin da ya shafi shubuha magabata akan shubuha za ka sun tsaya tsayin daka sai an magance ta ku duba Imam Ahmad lokacin nan abin da muka karanta jiya aka kyara shi wahidan talidan amma huwa thabitun la yatazaza ya sha wahalar da bai taba sha ba aka ce Imam Ahmad sidiri ne amma sai da kumbura ya dam saboda duka amma ya kiya dawo gabarin wannan abin da ya shafi aqida saboda ya dafa akan alqur'anu makhluq shikenan duniya ta dauka in ba sa abu ma din muna ciki Allah ya tsare mu yace ce mu da me tsayawarsa akan haka akwai lokacin da Muhammad ibn Sirin iya karatu a wato ainihin majalisin sa wasu yan bid'a malam suka zo lafi muqabala da shi a gaban dalibai sai yake cewa lan asma'a minkuma yace ku tashi ku ban guri ba zan saurare ku ba suka buga sai ya saurare su saboda shi zai iya musu raddi ai so amma daliban da suke wajen yake tsoro koda ya musu raddi wani sai ya tafi da wannan abin a ransa shikenan ya gani فقال له اسمع مني كلمه قال ولا نصف كلمه yace ku tashi ku ban guri shi yasa abdullah ibn mubarak yake cewa idza ra'aita al-mubtadi' yaqulu da'ana min an-nass wa hat adh-dhawqi wal-wajh fa'lam annahu shaytan zahara bi surati bashar idza ra'aitahu fahrub wa illa faqra alayhi ayat al-kursi bakar ibn abu zai ga kawsha cikin abin nan muhimmin talibu da basa wasa da kan abin da ya shafi aqida lokacin da wani ya zo daga Iraki
yazo wato ainihin a Madina lokacin Umar dan Khattab yazo yana sa mutane shubha cewa alqur'ani ai akwai shubha a ciki sai dinga kawo ayoyi wanda suke kamar akwai warwarar juna a tsakani contradiction sai dinga kawowa kuma maimakon ya je wajen malamai sai ya je kasuwanni yanzu ina dan kasuwa ina makaranta eh bai je masallaci inda daga wanda suke da alaka da ilimi ba Allah yana cewa a cikin alqur'ani wa yawma idin la yus'alu an nabihi insun wala jan can kuma yana cewa fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun can Allah yana cewa innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha can kuma yana cewa wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim sai dinga kawo irin wannan ayoyin wanda kuma duk mabuta ilimi sun bayani lokacin Umar sai ya samu labari sai ya ce a kirawo mai shi yace a kirawo mai shi aka zo da shi yace me yake faruwa kai ya gaya masa ai wai ya samu rubuni a cikin Qur'ani shi ke ne yace to menene yake ruda ka sai yake gaya masa can Allah ya ce yawma idin la yus'alu an dhanbihi insun wala jan can kuma an ce lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun yace ai yawmul qiyama ai rana ce wacce take tawil akwai inda za a zo ai ta'nifi fa'alta kaza la yus'alu an dhanbihi insun wala jan sannan akwai lokacin kuma da za a yi hisabi akwai wanda kuma za a yi musu hakan kayi kaza kayi kaza idan Allah ya ce maka kayi kaza kayi kaza to akwai sauki kenan idan aka ce dan me kai kaza dan me kai kaza ka shiga hadari saboda ba za ka tsira ba ki to ranar kiyama miqdaruhu menene inna yawma menene miqdaruhu albasal 50 albasal ka albasal mimma ta'udun so rana ce mai tsayi akwai zango iri iri can kuma da aka ce innaka la tahdi man ahbabta hidayatu tawfiqin ake magana akwai hidayatu tawfiq akwai hidayatu irshad hidayatu tawfiqin innaka la tahdi man ahbabta hidayatu irshadin kuma wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim ya bashi ya dinga kawo masa shubha yana warware masa din ya gama bayan ya gama sai to a kawo masa sanda aka kawo masa sanda yace to gashi na yace a gane shi da sandan nan aka asire masa rawani aka tura rawaninsa ce wa milbil asa ala rasi aka zane shi aka zane shi aka tsaye Umar sai ya tambaya ya aka akwai sauran shugo hal baqiya fi rasika shay fa qala wallahi ya amir al-mu'minin ma baqiya fi rasi shay qala dhahabna al-iraq ya kuma zane shi ba sa wasa a kan mala wala abin da ya shafa kida shi kansa wannan da yazo yana tafuwar azabar kabari ai hadisai dinga ɗebowa wanda in sun ci karo da duniya sai ce to duk ba za a aiki da su ba shi ma hadisin rabu haka ne bayan malamai duk sun bada amsa mana sai kana binna in dai hadisi ya inganta za ka ji sun bada amsa amma kace shikenan yanzu idan shikenan wato ainihin ba hadisi ya ci karo shikenan ba za mu aiki da ka bar abubuwa da yawa a musulunci kenan da ka bar abubuwa da yawa wallahi sallallahu marra rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da kabarai ne ko fa kana innahu ma la yu'adhaba hadisin bukhari da muslim kuma yu'adhaba fi kabirin ko amma ahdu ma fa kana yamshi bin namima wa amma al-akhir fa kana la yastatiru ko la yastanzihu an gani da babu dugo kasan ko kuma la yastatiru dugunta daya sai ya haukar radin an gani kaga ya dawo la yastanzihu kenan wadan dugon in yi haukar ra'un din sai zama la yastanzihu in kuma ya wato an iya tare sai zama la yastatiru duk wanda dai ka dauka ba daidai bane mutun yazo yana wato gama ruwa amma baya saka sutura ko kuma baya tsarki mai kyau bai iya tsarki ba to wannan shine dan haka azaba kaga sai ya ce innahu ma la yu'azzaba ana yi musu azaba kaga ya tabbatar da ashe akwai azabar kabari hadisin bukhari da muslim an fahimta ko
dan haka wannan aqida ce wacce akwai wanda suke wato ainihin sun samu zamiya kanta. Malai yake cewa wala tukaffiran ahla as-salati wa in asaw fa kulluhum ya'si wa dhul arshi yasfahu. Da dai kada ka kafirta ahla as-salati, wanda yake sallah, wanda yake da imani kenan. Wa in asaw, koda yayi laifi, koda ya saba wa Allah, fa kulluhum ya'si, domin dukkanin su kowa da kowa ya'si yana sabo. Wa dhul arshi, ma'abocin al'arshi wa kenan Allah madaukakin sarki, yasfahu yana yafewa yana afuwa. Wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, kaga shi wa yaghfiru ma duna zalika, dukkan abin da yake koma bayan shirka, kasa da shirka, Allah madaukakin sarki yana gafartawa. Dan haka aqida ta ahlus sunna, al insanu la yaghfuru bil ma'siyah, wanda suka saba musu kan wannan sune suwa khawarij. Malam khawarij ai malam sun yi butuna, an gane khawarij ba saboda sune firka ta farko, sune firka ta farko suka zo. Daga nan kuma aka samu shi'a, diddida shi'ar iri-iri ce, an gane ko barakallah. Akwai rawafid, akwai shi'a. A da za ka ji an ce mutum shi'a ne, amma ko mutumin kirki ne, har ana karɓar riwayarsa, an gane. Imamun Nasa'i kaga shi'a, an gane. Akwai Imamul Hakim shi'a, amma kuma kaga a cikin shi'ar tasa, a cikin littafinsa ya kawo kuma fada'ilus sahaba. To akwai shi'a ta wancan lokacin, shine san ƴaƴan gidan manzo sallallahu alaihi wasallam. Su kuma rawafid su ne wanda kuma suke kafirta sahabbai, an gane ko. Dan haka akwai bambanci, amma kaga yanzu babu wani shi'a, babu rawafid, kawai rawafid ne suke saura, babu wani dan shi'a da kuma baya zagin sahabbai. Dan haka wala ta'taqid ra'ayal khawarij innahu, kada ka i'tiqadin ra'ayin khawarij alladhina kharaju anil iman innahu maqalun, domin magana ce ne mai ya hawahu, duk wanda ya ganganta tafiya kan wannan aqidar, yurdi wa yabdahu, zai gangara cikin halaka, wa yabdahu zai kunyata al-fadhiha, abun kunya. Wala takum murjiyan na'uban bi dinihi, kar ka zama dan murji'a, murji'i, an gane ko. Ita ma firka ce murji'a, su kuma masu cewa Allah namu ne, an gane. Su da suke cewa al-ma'siyatu la tadurru ma'a al-iman, cewa imani wato ainihin saban Allah baya cutarwa indai da akwai imani, indai da imani duk saban da zaka yi kaje ka, indai ka ce la ilaha illallah, shikenan kaje ka barnaka kai sata ka kai komai, kana nan mumini kuma kamilul iman. Saboda su imani abu ne wanda yake jamili, mabuni ne ba abin da ko kuma warari bane. Imani kaga mabuni ne a gurin su, baya canjawa, an gane. Da haka la'uban bi dinihi, wannan ai wasa ne da addini ko, wanda yake wasa da addinin sa, ala innamal murjiyu bid-din yamzahu, yake cewa ai shi dan murji'a bid-din yamzahu, yana wasa da addini, yana kakaci da addini, shine al-mizah. Na'am, yamrahu, yamrahu nafsu al-ma'ana, an gane ko, ma'ana dai tana nan. Wa qul innama al-iman, sai mas'ala ta gaba yace wa qul i'taqid innama al-iman, shi imani qawlun wa niyyatun wa fi'lun ala qawli an-nabiyyi musarrahu, cewa ka fada cewa imani qawlun al-nutqu bil lisan, magana ce akan harshe, wa niyyatun da niyya, wa fi'lun da me aiki, shine annutqu bil lisan wal i'tiqadu bil janan ko bil qalb wal amalu bil jawarih, wannan sune dole sai an samu wannan mutum ya cika su yana ma yana da imani, magana akan harshe, kudircewa a cikin zuciya. Saboda kaga ai munafikai sun yi ikrarin imani da me da baki, amma kuma me babu shi a zuciya, kuma har suna yin wasu ayyuka na musulunci, wa fi'lun da aiki, ala qaulin nabiyyi, wannan ya zo abu same fada ta manzo sallallahu alaihi wasallam, musarrahu, abun bayyanawa, qarara, an gane. Dan haka
wannan shi ma imani a aqida ce ta Ahlus Sunna, saboda akwai wanda suke cewa kawai inda mutum ya kudurta imani ya wadatar. An gane su kansu ƴan murji'a suna cewa ba sai kai aiki ba, in dai kai imani to ba a buƙatar aiki. An gane fa, akwai su har yanzu ko? To ka gani ana samun su. An gane har yanzu sun yi nasu zuwa wannan lokacin. To dan haka kai dai Ahlus Sunna ga abin da aka baka, wa yanqusu tawran, imani yanqusu, yana raguwa tsauran a hankali a hankali. An gane ko? Wa gadi kadaka kun atwara ko mataki mataki, atwara na atwa shine tsauran, wato mataki mataki. Bil ma'asi, ta fuskar saba wa Allah, mutum yana saba wa Allah imanin sa yana raguwa. Wa taratan, a wani lokaci bi ta'atihi, da da'a wa Allah yanmi yake girma. Wa fil wazni, idan aka zo kuma awo yarjahu, sai ya zama ya rinjaye saboda imanin ka, saboda ayyukan da'a yana girma yana girma. Yanqusu tawran bil ma'asi wa tarjatihi yanni, yana girma. Wa fil wazni yarjahu, sai ya zama yayi wato ainihin yayi rinjaye idan an dora shi a skeli. Wannan kaga shi ma akwai wanda suka saba wannan aqida din, su ne da murji'a din, suke cewa ai shi imani abu ne wanda yake jamid, la alaqata lahu bil amal, imani abu ne wanda yake daskararre, bai karuwa bai raguwa. In dai kai imani kai mumini ne kamilul iman, yanzu da imanin sayyidina Abubakar da naka duk ɗaya ne a gurin su, dan haka kaga ba sai san aiki ba. Kuma da shi yasa zaka samu wanda suke cikin wannan aqida din yan tamure ne, eh yan tamure ne wanda suke so kawai su abin da suke so shikenan sai su dauka. An gane imani baya karuwa baya raguwa, sai su tabubuwan su ba wanda zai wato ainihin tanka musu. Shi yasa Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu aminu, ya ku waɗanda kuka yi imani aminu. Idan ka ce wancan amanu din ta farko ake nufi, to wannan fa, wanda kuma wannan larabci wato ainihin alqur'ani littafi ne ba larabi, ko adabi ba a zo kai akan abin da yake irinsa. Al'atufu yufidul mughayara, idan ka kawo abu kaza wa kaza, to abin nan na biyu ko da yana kamanceceniya da to fa ya saba da na farko, to na ji amanu kuma aminu, din wancan imani ake nufi, a'a ku ƙara imani. An gane ko? Watan da Allah yake cewa wa yazdadal ladina amanu imana, ka gani ba, saboda wani aiki da suka sai a ƙara musu imani doriya kan wancan wanda suka yi. An fahimta, qalat al'arabu amanna, a wallan tuminu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul iman walamma yadkhulul iman fi qulubi. An gane ko? To kaga duk wannan yana nuna cewa imani abu ne wanda yake yana raguwa yana karuwa. Yana kuma ina wada anka ara'ar rijali wa qawluhum fa qawlu rasulullahi awla wa ashrahu, wanne ya nuna cewa Abubakar ibn Abi Dawud wato ainihin cikakken ahlus sunna ne, yake cewa wada anka ara'ar rijali wa qawluhum, yace kai watsi da maganganun mazaje. An gane ko? Ra'ayinsu da maganganun su ba ruwanka da su. Wa qawluhum fa qawlu rasulullahi awla wa ashrahu, magana ta manzo sallallahu alaihi wasallama ita ce mafi ficiya, ita ce mafi fitowa fili. Duk bayaninka baka kai shi ba, shi yasa in yi magana kowa yana fahimta, yana da fasaha, ya fi kowa fasaha. Fasaha ita ce az-zuhur wal bayan, kai bayanin da kowa zai gane, dan birni ya fahimta, dan ƙauye ya fahimta. Yo idan aka ce maganarsa wato za ta dan ƙauye, idan aka ce maganarsa ba kowa zai gane ba, ya akwai matsala. A tabliq ake so ya isarwa ake so ya yi. An gane ko? Dan haka wato ainihin maganar manzon Allah sallama a fili take, amma kuma an bashi jawami'ul kalim, wannan kuma sai ka je wajen malam zai magana kaɗan, amma kuma sai ai mujalladi da yawa akan ta. An gane ko? Wale ce ya Aba Umar ma fa alan nuhay, kaga aka zo aka tabbatar da abubuwa karkashin ta, matsaloli kuma fa na ilimi na shari'a a karkashin wannan kalmomi. Dan haka fa qawlu rasulullahi awla wa ashrahu, ahlus sunna idan annabi ya ce za su iya saba wa kowane ne akai. Shi yasa Ibn Hazm al-Andalusi aka dinga rigima da shi a duniyar ilimi har yau,
saboda bai jin tsoron ya sa shi duniya za ta iya yin nan shi kuma ina in dai iya da hadisin da ya inganta zai iya saba wa duniya in yana da maganar annabi akan abu akan ra'ayinsa sai ya dauko itinari daga kansa sai ya ga hakutun koli a haka shi yasa iya da almuhalla bil asar an gane ko in dai so kake ka san matsala wai an sabani akan ta ko ba a samu ba kaje ka nemi muhalla an gane kana nan ka samu ya 40,000 ba ka da muhalla an gane ko da haka sai ka je ka san yadda za ka yi amma kuma akwai soft copy sai ka je a tura ma alal aqalla sai ka rage wada an ka ara ar-rijali wa qawluhum fa qawlu rasulullahi awla wa ashrahu wa la takum min qawmin talhu bi dinihim fa tat'a fi ahli alhadith wa taqdahu karga kasance cikin mutanen da talhu bi dinihim suke wasa da addini alladina takhadhu dinahum la'iban wa lahawa allahu wasan da bai da fa'ida akwai al-la'ib wasan da ka iya samun fa'ida a ciki misali kaje kai ball a biyaka kaje kai wani wasa da waye wanda akwai fa'ida allahu shi kuma shine wasan da baka da wata fa'ida wacce zaka samu ba wata natija karshen sa shine allahu to kada ka kasance mutumin da yake wasa da addini fa taqana fi ahli alhadith wa taqdahu da zama kana suka ga ahli alhadith an gane wanda suke wato ainihin yan hadisi shine ahli sunna din ne wa taqdahu ka dinga yi musu alqadah suka an gane ko sai yake cewa idan ma taqatta ad-dahr ya sahi hadihi yace idan har ka kudirce wannan a matsayin aqidarka al-i'tiqad idan ma taqatta ad-dahr ad-dahr shine mai tsawon lokaci wannan mun yi shi a ta'alimi ko abadal abidin wa dahr ad-dahirin idan ka ce ad-dahr shekara kinaya ce akan tsayin lokaci hinan min ad-dahr ko tayyib dan haka ad-dahr ya sahi ya kai abokin hira shine sah sahi shine abokin hira ko kuma as-samir shi ma abokin hira ya sahi abokin zance hadihi wannan aqidar da na gaya maka fa anta ala khairin tabitu wa tusbihu cewa kana kan alkhairi akan alkhairi kake wayar gari akan alkhairi kake kwana an gane shine tabit ba ta ko ya kwana iya daga cikin akawatu kana kenan ko tabitu wa tusbihu shi ma azhar din yana daga ciki wato kake kwana kake tashi وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين الحمد لله من كمل التافي نبي كو هل هو كو كما تلهو غاشنا ان سامو نسخه تا بمبن دكو هل هو دغ اللهو ني ان غاني تلهو shi ma zai dauka an gane shi ne ma zai ma ku zama daidai talahau din zai ku zama daidai gare da gaske na'am lafin da takwas wada anka ara ar-rijal wa qawluhum yace kai wato anin wada ka kyale ara ar-rijal ra'ayin mazaje an gane qawlu fulan wa qawlu fulan yake cewa ara ar-rijali wa qawluhum da maganganun su in dai ba maganar tayi daidai da wato ainihin koyarwa ta manzo sallallahu alaihi wasallama ba amma duk wanda zai magana ya baka nasi magana kadai ana daukan ta ne in ta dace da nasi din ba wai ana nufin shikenan kan ka dauki maganar kowa ba a dole mana kai itina'i da malamai ai shine Sheikhul Islam yake cewa wa aruddu uhdatiha ila nuqaliha wa asunha an kullu ma yata'awwal cewa yana mai da fassarar shi kansa sunna din da kitabu din ila nuqaliha zuwa ga wanda suka dauko mai daga sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'in dole ka wato an mai da al'amarin zuwa gare su saboda misali ka dauki rawun abin nan ba hadisi ar-rawi adra bima rawa dan haka ba za ka yi watsi da su gabaki daya ba fa qawlu rasulullahi awla wa ashrahu sai ka dauki maganar annabi sallallahu alaihi wasallam ai sai sai ka dauki wannan gabaki daya in ma din duka sun yi magana in maganar mu ta dace
da wato ainihin magana ta manzo sallama ku yi aiki da ita in ba haka ba mu ma ra'ayin mu ne kuke kai ma'ana in sun saba akan wata mas'ala aka samu hadisi wanda yake tabbatar da ita to su ma wannan ra'ayin suke kai na 21 wato wasibta rasulullah da wato ainihin jikoki na manzo sallallahu alaihi wasallam asibu muka ce jika wanda yake ta bangaren mace ko bane khadija da ayyana na khadija hakan baya nuna an cire ibrahim almu'azzam eh malaman suna ta bashi uzuri ne sai bai kawo ibrahim ba cewa tunda ai kaga shi mimma da tsuke hudiya ko bane khadija ce malaman suka ta bashi uzuri wan suka ce to wata kila kafiya ce mai samu da samu kafiya ba duk dai da kaga wannan iya nuna balagarsa da wato ainihin adabinsa saboda ku duba ku gani baitukan da ya kawo su babu wanda ya kare kusa duk haka suka bu na zatu naqa daga an naqa eh wato qahir abin da yake mai tsarki eh tanaqi an al-aqdar wa ka gani ma ataitukum biha bayda'a naqiyya na to masha Allah alhamdulillah da aka yi ra'ayin khawarij da yabo na fadi shi wato ainihin kakka dauki